Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Ubangijin talikai. Wata alƙarya kashi na biyar. Masu sauraron ba za ku manta ba, mun tsaya ne a inda yake ce mata shi kenan zan kwanta, ni da na bugo ne mu sha hira, abinda fushi kake yi da ni saboda na takura maka. Yanzu ka za mu ci gaba. Ba haka bane Maryam, rashin fahimta ne, kuma na gaya miki ki yi haƙuri, hakan ba za ta fara ƙaruwa ba tsakaninmu. Ta ɗan yi murmushi sannan ta yi shiru. Shiru na me? A'a, dan Allah ki tunar da ni kawai. Na faɗa kace na damu da kai. Murmushi ne na ce duk abin da kika faɗa min in har ba ki ɓoye min gaskiya ba, ni ma zan gaya miki wani abu. Wani har kuka ne saboda rashin kamar Mujahid. Na yi ƙoƙari wajen ture kiraye-kirayen wayarka, ashe dama haka shaƙuwa take. Allah sarki Maryam ɗina, ni ma ba zan ɓoye miki ba, na damu da gasken gaske. Haba, na ce Allah da gaske. Na ji daɗi da ba ni kaɗai ba ce, duk muka yi murmushi a tare. Mahaifiyarki ta san muna waya da ke? Ta sani, har ma na ba ta labarinka. Me ta ce? Allah dai ya sa ba addininsa ɗaya da babanku ba, na ce da ita. Ban tambaye addininsa ba, amma ina kyautata zaton ba addininsu ɗaya ba. Shi ne ta ce yaushe za ka zo garin nan ne? Na ce da ita ka ce sai ka samu hutun aiki. Da ɗan yi dariya, me yasa baki gaya mata gaskiya ba? Idan na gaya mata gaskiya ba za ta ƙara bari na mu yi waya da kai ba. Sannan kuma ko da ka zo za ta iya sa ƴan uwana su kore ka. Saboda me to? Na tambaye ta da sauri. Saboda ta ƙi jinin musulunci, kuma ta haranta min mu'amala da musulmi gaba ɗaya. Ko babana ba a saninta muke waya da shi ba. Yayana ma da ya taɓa zuwa garin nan sai da ta kusa kashe shi, ita da ɗan uwanta. Kai! Na zaro idanuwa ina kallon sararin ɗakin don ta nifa. Ita ina ruwanta? Ai wai saboda mahaifinmu ya yi yunƙurin ya zamar da ita musulma, shine iyayenta suka ɗauki ragamar yin fito na fito da duk wani musulmi da ya raɗe su. Na fara jin gumi yana zarya a jikina. To ni kuma ta yaya kike ganin zan zo har na iya ɓoye addini na? Kada ka damu, wannan ne mai sauƙi ne. Da za ki kira shi mai sauƙi alhalin ga zahiri nan ta kusa kashe ɗanta balantana ni bare. Ta ce ka kwantar da hankalinka. Ba ka yi tunanin ta wace hanya na koyi karatun Alƙur'ani ba? Na samu sukuni da jin haka. Na ce ke ɗan akwai wata hanyar da kike sakewa idan ka zo ka gani. Ya zama a kullum idan muna waya da Maryam, idan na so na ji ta yadda za ake yi ta yi karatun Alƙur'ani mai zurfi haka, sai ta katse magana ta ce wai sai ka zo. Sai na zo zan ji. Mustapha ne ya ce ka yi a hankali, kada ko 'yan mafiya ka haɗu da su fa. A shirye ce 'yan mafiya? Ai sai Kano. Su waye 'yan mafiya a shiyoyinmu? Mustapha ya yi dariya ya ce kai me yasa ɗan neman tarzoma ne? Saboda Allah dai ai ƙasar nan ina ne babu 'yan mafiya? Gaskiya dai kam. Sai dai Allah ya kiyaye mu ya kuma kare mu daga sharrin su. Amma san ni bana jin 'yan mafiya ne saboda yadda haɗuwar su ta kasance. Idan 'yan mafiya za su ja mutum ta social media ba tare da irin haka suke bin sa ba. Na nuna masa dukiya suke yi. Ita kuma wannan daga gani ka san wani haɗi ne na Allah, kuma babu mamakin wannan tafiya akan hanyar aljannar ka kake. Wataƙila ceto za ka yi, Malam Kabir ya faɗa. Matar da take kusa da shi ta ce wallahi ni ma abin da na zata kenan a raina. Zancen ka haka yake malam, domin babu ta inda Allah baya ikonsa. Amma mu je mu ji yadda za ta yi kaya. Ni babban baƙin ciki na ma shine idan muka rabu da ita, rabu a ina za mu samu ƙarashin jin labarin. Direba ne da wannan maganar, shi kuma Mujahid da ke bin bakin kowa yana jin abin da yake cewa ya ce sai na biyo ka tasha na sanar da kai. Aka kashe wayar, aka kashe da dariya gaba ɗaya. Mota Ashir shi ma ya ce ai dama na amshi lambar ka don wallahi sai na da ƙarshen labarin nan. Yanzu dai sanar da mu yaya aka yi ka taho. Har ya gyara zama zai ci gaba da basu labari, wayarsa sai kuka.
ya kalli fuskar wayar ya washe baki. Ita ce fa. Suka yi masa alama da ya ɗauka. Mujahid ya ɗauki wayar gami da sa a handsfree, kowa yana jiyowa. Na yi fushi tun ɗazu na ƙira baka amsa ba. Ta saka kukan shagwaɓa. Haba dan Allah. Bayan kai ne ka jawo min, dan Allah kada ke fushi da ni. Tun kusan 7 na kirawo ka baka ɗaga ba. Yi haƙuri to, ka taho? Ya za a yi na taho baki ɗauki wayata ba? Sai ta saka kukan shagwaɓa. Gaba ɗaya jama'ar mota suka saka dariya. Direban cewa kwantar da hankalinki Maryam, muna nan isowa iso gobe nan da maraice. Ihun daɗi ta saka sai ta yi tsallenta sannan ta ce kai kada wa kuka taho. Ni kaɗai ne, direban motar mu ne yake baki amsa. Oh, ka ba su labari na kenan. Ai ban ma gama ba su ba. Muna cikin labarin kika kirawo. Kai ko? Abinda ta faɗa kenan sannan ta ce kuna daidai ina yanzu. Mujahid ya dube su kafin ya yi tambayar Malam Kabiru ya ce ki kwantar da hankalin ki ga mu nan za mu shigo Gusau. Kace na fara shiri. Dariya kawai Mujahid ya yi. Macen ciki ta ce ai kuwa ki shirya gashi nan bisa hanya. Maryam ta yi shiru daga can ta ce a'a a hankali wace ce? Dariya aka ƙara kwarewa da shi. Kwa da ita a motar. Matar ta ce ke da Hasiya ce da mijina yar mai kishin uba. Aka ƙara kwashewa da dariya har da ita ma Maryam ɗin. Sannan ta ce to Allah ya kawo ku lafiya. Zan ƙara kira anjima amma dai ka cika cikinka? Ta ina zan iya zama in ci abinci? Dan Allah ka ci ko yaya ne? Kada ki damu. Ta kashe wayar. Mujahid ya kalli gabansu ya ce wannan kuma dutsen me? Kwatar kwashi kenan. Baka taɓa jin labarinsa ba? Ina fa? Har aka zo aka yanke dutsen aka wuce. Idon Mujahid na kan dutsen cike da mamaki. Sai da suka tsaya a Gusau, masu cin abinci suka yi, masu bukata suka tsadi suka yi, sannan mota ta koma yadda take. Direba ya zo ya ja suka wuce. Mujahid kai fa muke sauraro. Mustapha ya kwatsewa Mujahid ɗan shirin da ya yi. Yana kallon hanya. Mujahid ya juyo ya gyara zamansa sannan ya ci gaba da cewa shirin ya zo min ne matsala domin Rukayya ta fara fahimtar wani abu dangane da ni. Sai dai bata yi zargin ina hira da wata ba daban ba. Saboda sanin da ta yi min na mutumin da bai san shiga sabgar mata ba. Sai da ta ce na sauya mata bana yawan kiranta a waya. Ko da na kira ta ma ita ce kaɗai take surutunta. A duk lokacin da ta sanar da ni hakan nakan yi ƙoƙarin na ce da ita bani da zaɓi a duniya da ya wuce ki. Abin da zaki lura da shi shine yau biki saura 'yan ƙalilan ɗin lokuta. Ya zama dole mu samu abubuwan yi a kowane lokaci. Mai sauraro kafa ku manta kuna sauraron littafin Rabi'atu Adamu Shitu matar Usman Ringim da ta wallafa muku domin jin daɗin ku. Sai wani lokacin don muna waya na ce bari zan kira ki na manta ban kira ba. Ba yana nufin rashin damuwa ba. To wai ma duk wannan abin da nake yi don wa nake yi? Ki kwantar da hankalin ki Rukayya. Kada ki sa mana damuwa komai a ranki. Da kanta ta zo min da batun cewar an gaya mata dukkanin angwaye da dama haka suke sauyawa idan biki ya zo. Na samu kwanciyar hankali da haka ta rage ƙorafi, ni ma kuma na ɗan dinga ƙoƙari ina kiranta akai-akai. A cikin watanni 2 da aka sanar ranar aurenmu da Rukayya, satin farko muka haɗu da Maryam. To ta ƙarshe ni Larissa Tracy ta wannan gamo ya za a warware. Mun samu shakuwa soyayya da Maryam fiye da wacce na samu da Rukayya. Dalili sakewa da nake yi a waya muna hira da Maryam saboda son ji da kuma buƙatar in ji ainihinta. Hakan ya sa muka yi sabo da juna. A wayar da muka yi da ita shekaran jiya, ta bani dama na kawo zuwa inda Maryam take. Yau na kira ka sau kusan 3 baka ɗaga ba. Ko me dalili? Na ce da ita wasu uzuri ne masu yawa suka danne ni. Amma ki haƙuri, me labari? Ta dan yi shiru kafin ta ce wani abu sannan ta ce wai yaushe ne zaka zo Mujahid? Wai zuwa na garin ku Maryam? Ko ka fasa zuwa? Ban fasa ba Maryam, ina son zuwa kawai dai ina da hidindimu ne a gabana yanzu. Kai tsaye ta ce aure zaka yi ne? Na yi saurin girgiza kai na ce aure kuma? Ni ba aure zan yi ba. Murmushi ta yawar da sautinsa ya amsa har cikin kunnuwana. Kana nufin baka da budurwa? Na yi shiru domin wani irin zama na muke yi da Maryam wadda ban san dalilin ba
Muna ɓata lokacin a daddare da dama muna hira ba tare da mun ƙosa da juna ba. Shi menene da dalilin hakan ban sani ba, saboda haka sai na kasa cewa da ita komai dangane da tambayar da take yi min. Ta ci gaba da cewa, na dai san mutumin kamar ka bai isa ya ce ba shi da budurwa ba, musamman ku musulmai na matuƙar yin aure da wuri. Ka gaya min gaskiya da sunan budurwarka. Na samu kaina a cikin damuwa da tambayar da take yi min. Domin a yadda nake ji a cikin raina, duk da cewa ban san masaniyar me yake damuna a zuciyata ba, na dai tabbata Maryam na so na, saboda koya ya bata warasa da kulawa da ni. Bata sakaci da sanar da ni da daɗin kalamai. Idan na ce mata ina da budurwa, ai ban kyauta mata ba. Don haka sai na zaɓi na yi mata ƙarya da na sanar da ita gaskiya. Ni yaushe ma na iya hirar da mata, balantana har na iya yin wata abawar budurwa. To zan iya cewa ki ce macen da nake iya zama da ita ni hira mai tsawo haka. Gaskiya ban yarda ba. Shikenan, ya za ka ce shikenan? Yau dai ka faɗa min gaskiyarka. Ai duk abin da na faɗa ba ga wanda kika ji ƙarya ne Maryam. Ba ni da budurwa, wannan gaskiya ne. Idan kuwa na ce miki ina da ita, to wannan ƙarya ce. Kawai ta ce. Na yi saurin cewa ya ko har yanzu baki yarda ba? Haba wallahi na yarda, kawai dai ina mamaki ne kamar ka a ce ba shi da budurwa. To ke fa? Dariya ta sosai, sai da har na dakatar da ita sannan ta tsaya da dariyarta. Ya kuma da dariya. Tambayar ta bani dariya. Ni da nake da aure? Ni da nake da aure? Sai da na san ba gaskiya ta sanar da ni ba, sai da na ji wani irin maƙoƙon abu a cikin raina. Na ce wannan wasa ne? To shikenan, Allah wasa ne. Da aka kai saurin karyatawa. Wani sahora min miji ne zai dinga barin ki kina yi hira a waya a tsakar dare da wani gardin. To idan soja ne fa ya yi tafiya yaƙi. Na yi dariya. Shikenan, tsawon lokacin da muka ɗauka shi kuwa bai dawo ba inda matarsa take ba. Ki gaya min dai kawai na saurayin na keki a garinku. Ta sanar da ni kai tsaye. Ni kuma na kama kame da gaske. Yau da Maryam wasa kike ji da shi? Ki sanar da ni gaskiya. To ba ni da shi. Tankar kai ni ma da kaina na iya hira. Na ɗaya murmushi. Lalle kam yanzu na amince. To na ji yanzu dai yaushe ne za ka zo? Me kika tanadar min? Kulawa ta musamman, sannan da bayyanar maka da fuskata a zahiri. Ina matuƙar son ganin fuskarki. Me za ka yi da ita? A halin baƙar fuska ce mai zane-zane. Ashe ke mai kyau ce. Wa ya sanar da kai haka? Saboda annabinmu na cewa duk wanda ya ce shi ne to ba shi ba ne. Kin ga da a ce kin ce ni mai kyau ce, fara doguwa mai yalwar gashi da siririn hanci gami da madaidaicin baki, da tana ce ji karanta kai. To na ji ka zo na ganka Mujahid, domin Allah da gaske na damu da in ganka. Wani abu na ji a raina jin wannan furucin da ta yi min. Me za ki gani a gona? Kai baka san abin da zan gani a tare da kai ba. Ni kuma na damu da na ganka. Ko yaya kake, ina son na ɗora idanuwana a kanka, domin kai wani ne na daban a cikin rayuwata. Shafinka ba zai taɓa dishashewa a cikin tarihin rayuwata ba. Na sha mamaki wanda ya dinga tsumani, wani irin shauƙi da bege ya dinga taruwa a dukkanin ilahirin jikina. Na gode da jin haka daga gare ki. Idan zan zo, yaya zan yi? Idan ka shirya zuwa, yanzu sai na sanar da kai. Ban san lokacin da na amince mata da cewa na shirya, ina jiran ki amsar. Za a yi na zo. Na sauka a gidan mace, ni ba ɗan uwa ba, ballantana a sauke ni. Ba mu da matsalar wannan. Zan sauke ka a cikin gidanmu. In ma bai yi maka ba, zan kai ka inda ake saukar baƙi a cikin garin nan. Na biya maka ko nawa ne kuɗin da za ka yi kwanakinka. Amma fa garinmu ƙauye ne sosai. Maryam, duk inda kike kwana a nan zan zauna. Ba zan bar wani waje ba, wai saboda ba zan iya kwana a wajen ba.
abin da nake shakka da tsoro yadda kika taɓa cewa na ɓoye addini na ba zai ɓoye ba, ya zama dole a san wani addini nake yi. Tun daga ranar da kika faɗi haka nake ta tunanin ta yaya za a yi na ziyarce ki. Ta ɗan yi murmushi jin daɗi. Idan wannan ne zan san yadda zan yi. Yaushe ne za ka taho? Ba matsala, gobe zan yi yan dabarai na a gida. Zan nuna musu cewa zan koma makaranta domin za mu yi fati na old student. Muka rufe magana da ita akan cewa zan taho jibi. Mahaifina na fara tara da magana a lokacin da zan je gaishe shi. Baba, dama ina son na ɗan yi tafiya ne zuwa makarantar mu saboda za mu yi taro ne a karon farko na tsofaffin ɗalibai. Wanda daga nan ni kuma zan yi ƙoƙari na gayyaci abokai na makaranta. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce wani abu. Abin da nake shakka ya ce na tafi na sanar da kawuna domin shi zai iya bin diddigi kuma zai gano kuma menene ainihin gaskiyar al'amarin. Ka gaya wa kawunka? Kamar na san abin da zai ce da shi kenan. Ban sanar da shi ba baba, sai dai yanzu nake jira da na je na same shi tun da jiya ya zo gida. To, ta ɓangare na Allah ya dawo da kai lafiya. A goben za ka dawo? Na ɗan yi shiru daga bisani na ce to fati ne za mu yi shi kawai ƙarfe 4 na yamma. Dalilin da zan yi shi sammako shine mu aka bar mu haɗa abubuwa. To je ka sanar da shi. Idan ya bari sai dai ni na ce Allah ya kiyaye hanya ya kuma tsare. Da na fita bakin ƙofa ya kira ni, to a nan an bugo katin ne. Bashir ya ce zai zo da shi gobe. Ya jinjina kai kawai, wanda hakan ya bani damar fita daga cikin falon. Na sa yana lazimi. Allah ya taimake ni, yana sitrum ɗinsa na je na durƙusa har ƙasa. Yana riƙe da waya a kunne, ganin da ya yi min nisa yin shiru saurin ajiye waya. Na gaida shi sosai, ya ansa min cike da jin daɗi da farin ciki. Kawu dama na zo ne na sanar da kai cewa zan je Zaria gobe. Na kasa gaya masa abin da zai kai ni wato fati domin shi yana da tsauri akan bid'a. Baya son sakarci komai mutum zai yi ya zama na abin wanda zai amfanar da shi. Zaria mai ko kuma zaka je yi? Dama taro ne za mu yi na all student. Taro yana na ta kai da kake da gagarumin biki, ina kai ina yin wata tafiya. Dama ni ma zan je ne saboda na samu gayyatar dukkanin abokaina da muka yi karatu da su. Ya ɗan yi shiru, ban san abin da yake tunani ba. Can ya ɗago kai ya ce to ina waya? To ina waya ba sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka sanar da su ba, ko kuma ka tura saƙo na me madan za a yi biki sai an gayyaci wasu da suke nesa. Wannan ai wahalarwa ce. Suna daga can ma idan suka yi addu'a Allah zai amsa a haƙura da tafiyar nan Muhammadu. Da yake dama wani lokaci yakan faɗi sunana na ainihi musamman idan yana so ya fahimce shi. Kada ka ga takurawarsa. Ban iya je masa ba, na ce shikenan kawu zan koma gida. Gara dai a haƙuran ya fi gaskiya. Ban hango kwanciyar hankali a cikin raina ba a cikin tafiyar nan, dan ma dai shi Allah ba a yi masa dabara, sannan duk inda ajalinka yake nan kake. Amma dai ko hatsari kai ka karye ai babu daɗi, ai haƙuri dai kawai. Na tashi na bar shi a nan. Na fitar da rai da maganar tafiya gaba ɗaya. Dama na yi hutun fita kasuwa tunda bikin ya zama saura sati guda. Na ajiye maganar kasuwa saboda hidindimu da suka yi min yawa. Sai dai tunda maganar zuwa Isiro ya tsaya, na ji raina ba daɗi, ba wata walwala. Ina tsaye ni da abokina Bashir muna ɗan taɓa hira. Ina saman bayan motarsa, shi kuma yana tsaye aka wangale gate ɗin gidanmu. Kawu sai gashi ana janye da shi ya fito. Na yi saurin sauka daga kan motar, ina ɗaga masa hannu a sauka lafiya, har ya wuce mu da wani ƙaramin littafin hadisi a hannunsa. Sannan ya tsaya. Tunda na ga motarsa ta tsaya, na yi saurin ƙarasa gaishe shi. Ina cewa in wani abu za a samu amso, ya girgiza kai. Yaushe ne kace za ka yi tafiyar nan? Na yi saurin bashi amsa, ina jiran abin da zai ce. Gobe. A goben za ka dawo? Ban san lokacin da na ce masa ba.
saboda kada a ce a'a ya haɗan haka sai ya karkace ya zaro damin kuɗin kimanin 50,000 ya miƙo min. Ga wannan don kada ka taɓa kuɗaɗen bikinka, amma don Allah ka kula da motar da zaka ko motar gida. Ni yarda na yi na tafi a mota, to amma da ya yi min wannan tambayar sai na ce da dai ina son na tafi a motar haya. Ya jinjina kai, haka ya fi, sai a samu direba mai hankali. Saboda jin daɗi sai da na yi tsalle na dafe Bashir. Ya farka kenan? Yes, wallahi baka ji yadda nake jin daɗi ba. Hawa wallahi ba kamar an zuba min ruwan zafi a jikina. Ban yi shirin komai ba, illa iya zuwa da na yi na nemi tashar motar da kuma inda ya dace na nufa inda zani. Ban yi kanzagin tambayar wani wanda ya sani ba, can na je na nemi sani aka sanar da ni. Sai rana Rukayya da daddare na isa gidansu, ashe tuni mahaifinta ya sanar da ita. Ko kuma ana buƙatar ka a kusa kake neman gujewa? Me zai dame ka da wani taron makaranta yayana? Na ɗan yi murmushi, kada ki damu ƙanwata, wannan tafiya ki ɗauka cewa ita ce ta ƙarshe a tarayyar mu. Kasuwanci nake ba aikin gwamnati ba, ballantana wata rana sauya miki min aiki. Ki yi min addu'a kawai na je lafiya na dawo lafiya. Allah ya kiyaye. Kuma har da mata za ku yi taron. Dariya na yi na ce to ko har da mata akwai wacce ta fiki ne? Ta yi dariya cike da jin daɗi. Wallahi ko kuturwa ni ban so na ga ta kusance ka yaya. Ina son ka ni kaɗai, ba na son wani ya taya ni son ka. Dariya na yi sosai. Kenan kowa ya zama mugu a kaina. Ni dai ba haka ba, kawai dai ba ruwan kowa da kai. To na ji. Ni ma kuma ai zan kare miki mutuncinki, zan kula da kaina yadda babu macen da ta isa ta kawo warki. To masu sauraro nan za mu dakata sai mu haɗa kashi na 6. Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.